ba zaka je ka fara gyaran gona baka gyara hanyar gona ba. Attagara Development Association nayi tunani association ne wanda aka yi don haɗin kai da ci gaban jama'a na Attagara da kuma kewaye. Shi yasa na tsaya ranar lancin din nan aka sani a matsayin chairman ranan ko ace to Allah da yasa a zukatan ku doke ni chairman ya san dalili ni kuma ba zan yadda in yi muku abun kunya ba kun ba mamaki lokacin da za a dauke ni chairman din akwai wanda zuciyar shi bai so ba menene zan yi domin in hucar da zuciyar shi shine in ga na tsaya akan wannan abu shi yasa na tsaya yau da nazo na ga ginin nan na gode wa Allah amma kuma gaskiya ban ji dadi ba dalili ya kamata ginin nan yafi haka jama'a mu ga wa juna gaskiya inda kowane wata member na Attagara Development Association zai bada naira 500 mace member na association zata bada naira 300 a yawan da na san mutanen Attagara suna da shi wannan gini ya kamata ya kai wata 6 ko shekara 1 ba gama ba bravo ma a banza ma zaka sayi recharge card ka goge na naira 500 ka gona rana daya kar yana yi a banza ina ya tafi baka sani ba iska ya tafi da shi balle abinda zaka yi wa kanka rumfa tarihi zai dawo a ce su wani da wani ne suka taimaka aka gina waje ka ba yes yau wannan mu gaya wa juna gaskiya daga gari ya waye zuwa yanzu din akwai wanda bai kashe naira 500 ba Magana juna gaskiya akwai wanda bai kashe naira 500 ba kowa ya kashe ko ba haka ba saboda haka kuna so ba kwa so wannan gini dole ya kare yes na biyu mun zo nan mun yi lancin mutane sun dan babba da hannunsu da sauransu ga wani lancin na GCC ya kuma ya kara tasowa amma kafin yi bayani GCCA akwai abu guda uku ko guda biyu da nazo da shi a matsayin sako mutane za su dauka nazo da wannan zani kala biyu din siyasa a din siyasa ba nazo da board guda uku nan din siyasa ne a ba don siyasa zanuwa wannan daya guda goma ne wancan ma guda goma ne zan baiwa kungiya kungiya ta doki zanin nan ta je kasuwa ta san farashin zani din guda daya a baiwa shugabannin mata guda goma shine zai zama uniform da za a rika zuwa meeting da shi a duk karshen wata kungiya ta sa doka duk wanda take kungiya ta sai wannan zani a hannun kungiya idan wannan zani a kasuwa misali naira 1000 ne to ba za a sayar miki ba sai kin kawo 1500 500 wannan shine riba da zai zo kungiya shine kuma za a sa a cikin gini domin gini yayi tafiya amen kala ɗaya din na matasa ne akwai ni gini da akwai ni dinki da muke yi yanzu na matasa ban ga wani ya sa kaman shi ba zaka ganshi kamar t-shirt ne hannun shi anan yawa ga wannan kun ga yanda ya dinka kayan shi mallan ka zo gaba kana kun ga yanda ya dinka kayan shi yanzu haka wannan ko gaban yan mata yaje zai kore mu duka shi zai dauka
yake yayi kenan ana kiran shi ko swaga ne ko menene ninki da ake yi matasa kenan a turmin zani daya wannan riga zai fita guda uku idan wannan zani din naira 1000 ne yadi din sai a ce to naira 1000 ne za a saka ka gani a kowane turmi za a ci riban 2000 naira 2000 wannan da shi za a sa a gini gini ya tafi kuma in zaka je kai dinki ga irin dinkin da zaka yi ba sai kai da zubi irin nashi ba koda kai plan yana da kyau ranan da za a yi meeting ne kawai zaka sa ranan da ba meeting zaka wanke ka goge ka aje sai ranan meeting ka sa zai karawa kungiya daraja yes bol wannan bature yace idle mind is a devil's workshop rashin motsa jiki bayan rashin lafiya da zai kawo maka tunanin da bai da kyau ko ka fara shaye shaye ko ka fara tabe tabe kayan da ba naka ba ku samu waje wanda za ku rika haduwa matasa da yamma maimakon aje gidan barasa aje shan wiwi aje shan kwaya gara a zona a buga kwallo ko da a fili kamar na waje wannan dalilin da yasa nake fadin haka ni bana encouraging ƴaƴan mutane su bace tunda dai ba zan yarda ƴaƴana su bace ba so dole in gaya maka gaskiya shaye shaye na barasa shaye shaye na wiwi shaye shaye na kwaya in ya wuce ya lahanta ka ba abin da zai kara maka wannan ball a cika iska a ciki ayi team kamar guda uku ko wajaje guda uku da yamma ana fita ana dan motsa jiki na farko